Kai ne mai editing ɗin? Kai ne za ka yi editing? Zan gwada mu gani ko zan iya. Bayan kana gurgu da za ka yi. Yau ga mu a location. Yau ga mu a location. Ga ɗan sholin ko zai muna acting ya wuya. Ubar saganka. Ɗan minista, ɗan masu kuɗi. A'a ga AA ya fito a baba. Allah dai ya taimaka. Kutubatturin kuwa. Gaje, kutubatturin kuwa. Sama, sama, sama. Iya wuya. Ubar sani kanka. Masoyan mu fa a da subscribe. Iya wuya. Kuje mu. Ubar saganka. Aman sangi a kuma aman sangi. Za a samu wannan cikakken full ɗin bidiyon a tashar mu mai suna Obajana TV. Aman sangi. Obajana TV. Sannan da Aman Sange TV. A manhajar nan da take da suna YouTube. Kar a manta, a danna mana subscribe. Ɗan sholi kai kuma fa. Kar a manta, a danna mana subscribe a wannan YouTube channel mai suna Obajana TV. Aman sangi TV. Yawana. To me za ka ce masoya ne? Masoya fa. Obajana. Obajana TV. Kuma su danna mana subscribe sannan su danna alama Ta ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mawaƙin ba ƙarya. Dole sai. A tokosin ne. Rawa.